Yeah, normal. Where you go now? We am go that junction now. Okay, clown now. Chinedu. Yes. This gun where I give you, how many bullets that remain inside? Now 6 bullets remain inside. 6 bullets? Yes. What the hell you want to talk about? Not be 8 bullets. No, do you really remember the guy that was shooting me, the bike man that was shooting with 2 bullets? Okay, that bike man. That man. I don't know which kind of like that. Okay, I don't remember him. If you like say that syrup where you take never release you, Abi. Syrup don't hire you. Forget guy. You go add me more. Guy. Bad guy. Okay, drop me there. Drop out there. Okay. Drop me there. How much you go pay that bike man? This bike man? Okay, leave him na free that. Na free? Yeah. Give me something. No, I know you to that now. Okay, no bad. Hello, Assalamu alaikum. Abba, kai ka san rainin wayan da Excape da Chinedu suka yi ma wani ne keke na fi kuwa? Ina ga amma sun shiga keke na fi ne suna tafiya ko naira ba su da shi. Kawai sai Excape ya juya ya ce mutum ne. Bindigan da ce na baka nan bullet guda nawa ne ya rage a ciki sai ya ce wa sauran bullet shida. Kawai da ya ce wa sauran bullet shida sai ya ce mana ba ce guda 8 na baka ba sai ya ce ma ai wani ke mai keke na fi din da je suka tare. Sun harbe shi da bullet guda 2 sauran guda 6 kawai ina ga ma mai keke na fiye sai na ga haka kawai iyanu wani haka kawai gaba daya zume tsoro ya aza da gaske ne gaba daya ya aza da gaske akwai bindigan ne su kawai da suka sauka suka ce mun nawa kudin ka yake ce kudi ne ko shi ya dauke su ne kudi ya kura da kudi ya san darajar rayuwa wannan Assalamu alaikum jama'a, ku yi mana subscribe ku danna kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Excape Hausa TV domin samun sababbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka ɗaura kayatattu ingantattu. Sai mun ji daga gare ku, mun gode. Assalamu alaikum jama'a, sunana Habib Muhammad Excape. Yau ma da ku ji mu a salon magana. Ya kun ji daga gare mu, ku yi subscribe ɗin mu a YouTube channel mai suna Excape Hausa TV. Action. Assalamu alaikum mai gida, Allah sa ba sauri kuke ba. Da Allah mai hulan nan dan ɗanyi maka wani gagara gwari ko da ka maimaita. Da ƙato da kwaɗo suka je yawon koto, ƙato ne koto, kwaɗo ya koto, ƙato ne kwace kwaɗo koto ko kuma kwaɗo ne kwace koto. Mai gida wani ai hadda shi ne akan mu aiki. Kato ne ya kwalo kwato ya kwalo kwato. Kai malam. To abokin tafiyarsa ko da ka yi? Da ƙato da kwaɗo suka je yawon koto, ƙato ya koto, kwaɗo ya koto, ƙato ne kwace kwaɗo koto ko kuma kwaɗo ne kwace kato koto. To mai gida babba ne kwace kwato koto, kwato ya kwace kwaɗo. Baka ji da kyau bane mai gida? Baka ji da kyau bane? Da ƙato da kwaɗo suka je yawon koto. Ƙato ne koto, kwaɗo ya koto, ƙato ne kwace kwaɗo koto ko kuma kwaɗo ne kwace kwato koto. To kwaɗo ne kwace kwato koto. Kwato ne ya kwato. Assalamu alaikum, mutum na gajiya. Lafiya. Da Allah dan maka wani salon magana ne ko da ka maimaita. Allah ta zama. Da ƙato da kwaɗo suka je yawon koto, ƙato ya koto, kwaɗo ya koto, ƙato ne kwace kwaɗo koto ko kuma kwaɗo ne kwace kwato koto. A ƙato ne kwace kwaɗo. Ba tambayan ka ne ba, maimaitawa za ka yi. Da ƙato da kwaɗo suka je yawon koto, ƙato ya yi koto, kwaɗo ya koto. Ƙato ne kwace kwaɗo koto ko kuma kwaɗo ne kwace kwato koto. Kwaɗo ne kwace kwato. Kai ba ka gane mai gida, mun gode. Da Allah dan ma wani salon magana ko da ka maimaita. Allah sana. Da ƙato da kwaɗo suka je yawon koto, ƙato ya koto, kwaɗo ya koto, ƙato ne kwace kwaɗo koto ko kuma kwaɗo ne kwace kwato koto. Kwado da koto sun je su koto sun sha ruwa koto. Ni ban yi maganar shan ruwa ba. Da ƙato da kwaɗo suka je yawon koto, ƙato ya koto, kwaɗo ya koto, ƙato ne kwace kwaɗo koto ko kuma kwaɗo ne kwace kwato koto. To har da cire hula to mun gode malam. Assalamu alaikum abokina, me sunanka? Da Allah dan ma wani salon magana ko da ka maimaita. Da ƙato da kwaɗo suka je yawon koto, ƙato ya koto, kwaɗo ya koto, ƙato ne kwace kwaɗo koto ko kuma kwaɗo ne kwace kwato koto. Da koto da ƙato suka je yawon koto. Ka ji da kyau. Da ƙato da kwaɗo suka je yawon koto, ƙato ya koto, kwaɗo ya koto, ƙato ne kwace kwaɗo koto ko kuma kwaɗo ne kwace kwato koto. Da ƙato da koto suka je yawon koto, ƙato ne kwaɗo koto ko kwaɗo ne kwace kwato koto. To mun gode.
afuwar Ku mana subscribe ku danna kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Excape Hausa TV. Mun gode mun ji daga gare ku.